fito ku faɗa abin da aka muku ba ku tsaya kuna wani zage-zage ba. Komai girman giwa baya hana zaki gurnani wallahi. Rigiman nan fa da kika gaya min gashi nan ana ta buga shi a cikin group ɗin. Mun zo ne akan magana cire mu da aka yi a group. Duk wacce ta yi muku magana ku ce ni na cire ta. Ban wayar. Waya ta fa. Na ce ban wayar. Mun san birin Kano kuma mun san na kura. Ta sha tsamiya idan ciki na ciwo. Kawata me kai ki sakace da gatari? Tun ina ciki nake jin hayaniya yayi yawa. Na san da cewa bakin karnuka sun shigo gidan nan. Ya kamata ka dinga yi wa matarka faɗa kana taka mata birki akan wasu abubuwa. Ashe faɗan da kuke da yan uwana ya kake bari a ci musu mutunci? Idan kun kashe min auren sai ku huta. Kar fa ki goyi da mahaifiyar mu ɗaya ki ɗauka ki min cinka shi ne haƙuri wallahi kin san ba zan jure ba. Matsawar ba za ka gyara dangantakar da ke tsakanin kannanka da matarka ba, za ki bari da musa bari. Kina sane da cewa 'ya'yan gidanmu suna ɗaya daga cikin yaran da ake tunanin ba sa auruwa. Me kike tsinta a gidajen biki da kullun sai kin fita yau kina can gobe kina can me kike samu ne? Abin da kika kasu gane rayuwar nan fa sai ana yi ana danyen abin da rai yake so ana dagewa daga baya sai a dawo a bada hakuri. Har ma ki yi biyayya wallahi kwanan nan wuf suke da mata. Ita wannan matar da kamar ta ci kafa kare kullun idan ta a titi kafa ta a hanya. Ki koma inda kika fito na ce. Bai kamata ka dinga yin wannan fushin da ni ba. Idan har zan hakura akwai matakai guda 4 da ya kamata na dauka. Matakin farko in daina shiga al'amuranki. Mataki na biyu ki harka ki in yi harkata. Mataki na uku akwai kora zuwa gida. Mataki na 4 kuma dungurungum kenan in yake duk wata alaka tsakanin ni da ke. Hakan yana nufin sake ki kenan. Wani daga ciki zan dauka. Duk irin matakin da ya dace ka dauka akan. Haushin kanki da kanki ya kamata ki fara ji yanzu. An ce matarka ce ta yi sanadiyar bacewar wata matar aure kuma abun har ya kai da zuwa police station. Ki fita daga sabgata ba ni da mutunci mahaukaciya ce ni ta ƙarshe. Ke ce matsatsaku mai bakin magana? Taro zan yi a gidan nan daga yanzu zuwa karfe 5 na yamma. Ki bari a yi taron nan lafiya a gama shi lafiya. Yes! Yes! Me ke faruwa a cikin gidan nan? Kamar fa na ga kannan mijinki a cikin gidan nan. Wallahi zan yi rashin mutunci a wurin nan yanzu. Kin zo ki ɗeba waku ne ko kuma kin zo ki ɗeba duka ne? Kuna tika-tika da ku ai kamata in ga kun haɗu kuna dambatuwa. Tashin hankali ya shigo gidan nan. Shedan ya kurɗo kai. Wani tarihi ne ba ku damar siffanta ni da wannan abun? Ya ana magana kina wani cika baki. Idan har kika sake magana sai na miki bugun guduma a tsakiyar kanki. Daga shagali kura sai tashi take. Ba zai yi wa zuwa jaza mana masifa kuntata mana bala'i ba. Daga cin arziki sai arziki ya cinye mu? Tunda mu DJ ne ba mu da matsala sai mu ɗauko kayan mu zo mu fice mu tafi.